babu wani dalili kwara daya mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari da zaka iya bani wanda zai zama ya wadatar da zuciyata akan dalilin ka na kama Nastura Ashir Sharif. Domin idan ko kana dalili kwara daya to ni ina da dalilai guda 100 da guda daya wanda zan iya gaya maka da babu dalilin da kowa bai da sharu yayi zanga-zanga saboda Allah bane kai ya kamata ka ji da shi. Idan maye ya manta to uwa ya bata mantawa. A shekara ta 2003 ina ɗalibi a jami'ar Bayero da kai da dukkanin waɗanda suke gudanar da campaign ɗinka na 2003 da iyayen gidanmu na siyasa ina shugaban ɗaliban jami'ar Bayero na Bayero University Kano da Nastura Ashir Sharif muka jagoranci zanga-zanga domin kare maka martabaka a jami'in Najeriya baki ɗaya don mu tabbatar kai mutum ne mai gaskiya. Muka yi defiling doka da ko ka'idojin da aka shingida min cewa idan na sake ni wannan zanga-zanga sai an kore daga jami'a. Sarkin Kano ya hana ni kiyarda, kwamishinan 'yan sanda na Kano a wani lokacin ya hana ni kiyarda, darakta SS ya hana ni kiyarda. Aka tsare ka a Ciromawa, ka fa awa 5 ana ta'addama tsakanina da 'yan sanda akan cewa zaka shigo ko ba zaka shigo ba. Shugaban kasar Najeriya Obasanjo ba irin yanda bai ba akan ana ka shigowa sai na shigo da kai jami'a Bayero, tsohuwar jami'a Bayero all side. Kauranta sare shi ne daga tari ka shigo dubban jama'a tun da kofar famfo har zuwa kofar ka buga iya kallon ka iya mutane ne muka yi maka wannan zanga-zanga duniya ta dauka shine mataki na farko da muka ba aka gaya mu duniya to an zalunce ka a zaben ka a wannan lokacin mai girma shugaban kasa nawa ka bani nawa ka ba da Nastura Ashir Sharif ni Abubakar Murtala saboda Allah muka yi saboda mun tabbatar cewa kai shugaba ne adali mai gaskiya sai kuma a yau za ka kasance cikin mutane masu zargin cewa Nastura Ashir Sharif ya karbi kuɗi ko kuma ana amfani da shi domin a wulakanta ka saboda me za a wulakanta ka mu talakawa ne kuma talakawa ne a zuciyarmu kuma duk abin da za mu kare haƙƙin talaka wallahi babu abin da zai hana mun shi. Mai girma shugaban kasa na kasance dan jam'iyyar ka ta APC na kasance dan takarar sanata a wannan jam'iyya a wannan zabe da ya gabata amma baka taba jin duriya ta a media ba saboda goyen bayan gwamnatin ka da kuma yin kawaici da ba ku gudunmuwa da ganin cewa duk abin da aka yi a faɗi tare a tashi tare amma idan har aka biyo ta wannan siggar to ni na kalle shi a matsayin zalunci ko bana tare da zalunci ba kuma na tare da duk wanda zai kasance a zalimi. Mai girma shugaban kasa da kai da duk wanda ya baka wannan shawara ku yi gaggawa sakin Nastura Ashir Sharif tun kafin ku ƙara tunzura mu zo mu aiwatar da abin da mu da ku gaba ɗaya zamu da na sani don wallahi abin da muka yi a 2003 muna matasa har yanzu yana nan jikin mu kuma zamu iya fiye da madadin sa saboda haka ya kamata idan waɗanda suke cikin sabuwar gwamnatin ka ba san suwaye mu ba ka fito fili ka ga musu suwaye mu ne muka kare mutuncin ka muka kare martabarka a tsayin a ƙarƙashin shugabancin Nastura Ashir tun a wancan lokacin. Allah ya ji kan mai tamasule, Allah ya gafarta wa dan masanin Kano, Allah ya ji kan Professor Jalungu. Inda suna da rai da su za su fara tunkara ka da cewa lalle aka mana haka ba ai mana adalci ba. Saboda haka muna buƙatar adalci cikin gaggawa in less than 24 hours mai girma shugaban kasa ka saka mana Nastura Ashir Sharif. Muna tare da shi, muna son shi, namu ne kuma ba mu yi wannan abu domin mu wulakanta ka ba. Mun yi ne saboda mu ƙara jan hankalinka akan irin bala'i da talaucin da masifa da kashe mu da ake a gwamnati a jihohin Arewa. Dole wannan abu a daina shi. Kuma ba mu da inda zamu kai kuka, ba mu da inda zamu yi zanga-zanga sai zuwa kai. Idan America a cikin wannan bala'in da ake za su yi zanga-zanga saboda an kashe baki amma har yanzu ba mu ji an ce ga wanda Trump ya ce a kama ba. Akan me kai tun kafin mu gabatar da abin da zamu gabatar za a kama mu. Me muka yi maka? Mu yayanka ne kar ka yadda wani shi'ani daga gefenka ya shiga tsakaninka da mu ya tunzura mu fara faɗa da kai ba kai ne abin faɗa a gare mu ba muna faɗa da duk wani makiyinka da duk wani ɗan ta'addi da yake tunanin cewa arewa da musulman Najeriya ba za mu zauna lafiya ba. Wannan shine sako na gaba idan har ba a saka mana Nastura Ashir ba to ina tabbatar maka zan yi mai kan uwa da wabi sai dai kowa ya fura kundin goshi wanda kuma